Baby. Bash. Buɗe mata kayanka ka ganta. Kan bura ufa. Allah to ce kayata. Ai, Aunty Zulaiha ke gani. Wallahi yanzu ya gama cina. Baby. Allah. Sai wata na Saudiya kuma kika tura mutum. Wallahi. To ainihi da baki san wata tsiya ba ma wallahi in gaya miki ina da target. Ke san yau na fara period? Ina da target an samun kuɗi ranar Laraba ne mai zuwa. Ainihin da fi ki zama sorry wallahi. Kawai ki tausaya min ma. Kai ka so a so ka dai soyayya ce ya ne ga kutan banda ta fa ne. Ba ku san abin da ya faru ba ku? Kuna jin yau ba wanda ya ji inda ranka a cikin ku? An kaddamar a ɗan bata an hana lefe? An saka auren mace sai dai ka yi mata kaya kala shida da ko jan baki kala shida ko jagira ko kwalli. Dan kuma sadaki 20,000. Shi kenan duk wanda ya karya doka kuma hukunci zai biyo baya abin da za a dinga yi kenan. Dan yanzu za a aure a garinmu. Na shiga uku barin garin sanyi. Jam gidan ku zan dawo. Mota dai kanta ta gargaje. Bas. Wallahi kwana na hudu ba abin da na ci wallahi. Allah ka tuka bani kuri irin kuri da Allah ka kun ga mutane ku dinga sa tsaya ana ce ka ba mu da Allah ka fara mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tuka ba mutane. Hajiya. Da Allah irin ku ne masiyata haka da. Hajiya dan manzon Allah ki taimaka min da abinci wallahi Allah yau kwana na hudu ban ci komai ba wallahi tallahi. Da Allah irin ku ne da kun ga mutane sai ku dinga bin sa hanya ana taimaka ku da Allah sai irin ku masiyata da Allah ka wuce ka ba mutane. Ba Hajiya ki taimaka min mana. Assalamu alaikum Hajiya. Dan Allah da ki taimaka min da abinci dan Allah wallahi yau kwana na hudu ban ci komai ba wallahi. Da Allah ga ba irin ku ne masiyata din nan ma ku mutane kuna sa taimaka ku da Allah ka sa taimaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan ne